mu subscribe saboda ku kasance tare da channel ɗinmu a koda yaushe. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanmu da dare da fatan mu wani lafiya. So kamar ma yadda muka saba kullum indai wani sabon abu ya zo insha Allah mukan kware mu dan yi advert din shi. So abu na farko kafin mu je ga abun muna ba da shawara na Allah duk wanda har ya samu daman da yake kallon wannan ko kuma yake bibiyan channel din mu. So za mu so ya dan yi mana sharing channel din. Saboda abu ne misali na amfanin juna kuma yadda ni abin da na fahimta Hausawa musulmai, so bai kamata mu yi ma wani dan uwan bakin ciki ba. Allah duk wanda ya samu dama ya dan yi dinga mana sharing din link din koda a group ne kamar yadda number mu yake. Duk in tambaya ne man Allah da kamar yadda na saba yi duk abin da zan aje insha Allah nakan aje number na saboda tambaya. So wannan ma a gurguje insha Allah zan sa muku a kasan description din kamar yadda muke yi da abun nan. Wannan sabo ne nake gaya muku kamar yadda kuke kallon shi. Ni dai yau na same shi da yamman nan. Ba zan ce muku ga ran da aka yi shi ba amma bisa alamu dai bai daɗe ba gaskiya. In aka bin zan iya cewa yau ne aka yi launching din shi. So bayan mutum ya shiga ko kuma ya fara kallon bidiyon nan kamar yadda nake gaya muku wanda ya mallaki link din idan ya sa shi wani app eBay Plus. So nan wurin registration ne. Idan mutum ya zo registration kamar dai kuma dai kullum dai yadda kowa ya san ana yi. Nan wurin misali muna fara da number waya. Wannan ba kamar saura bane wanda za ka ga ya bada option guda biyu ko mutum ya sa number waya ko sa email. To wannan number waya ne kadai. Sannan mu dinga kasance masu lura duk sanda za mu sa bidiyo ko kuma duk sanda za ka yi amfani da number waya matakar an sama country code. To ba bukatan ka sa ziran farko. Maimakon misali ka sa 0 da 0 za su ce maku gashi ma invalid. To amma abinda mutum da ka sa 80 still yana invalid amma sai ka complete number sai nuna misali 08080 misali 52148752 kun ga invalid ya bace. So sai mutum ya danna wannan verification code din. Idan ka danna verification din za su tura maka code. So code din da suka tura maka shi za ka sa a nan kasan wurin. A nan wurin inda ya sa import verification code nan za ka sa wannan code din. So bayan ka sa kamar dai kuyin da kowa yake sai sani za ka yi sa password ɗinka, za ka sa password ɗin gashi nan dai kana gani. To bayan ka gama akwai nickname a nan wuraren gashi referral code kamar username kenan. So yana da kyau mu kasance masu lura dan ba kowane bane naga alama muke da lura akan wannan. Dan wani bai san abun nan ba gaskiya. A nan wurin kun gan shi nickname. So nickname ɗin nan yana buƙatan mutum ya sa username din shi normally kamar da idan mutum ya sani. So bayan mutum ya riga registration sosai sufuli so zai kawo ka direct kuma sana da application wanda ta cikin site din za su nuna mana za ka dauki application din. So da farko misali bayan na sa mutum kamar yadda na yake na yi login sosai sufuli so haka zai bude mu. Bayan ya bude mu kuna kallon shi haka. Ba mutum ya shigo sosai sufuli gashi nan wannan shine abun anan dashboard din zai nuna 500. To ni gaskiya na yi believing abun kuma na sa kuɗi gashi nan. Na sa 5,000 yau da yanzu da daren nan ma ba wai da ɗiya ne ba. So bayan mutum ya shigo dashboard din shi zai baka 500 a wuraren. So idan suka baka 500 din nan za ka iya fara order da ita amma tsawon sati ɗaya ne. A bisa ni abin da na gani ko abin da na fahimta. Inda za ka je kai wannan order nan wuraren. Gashi nan a nan wurin office supply 500 area kullum za ka yi earning 6%. To amma abin da na fahimta kamar duk earning idan ka yi duk order ɗaya biyu ce ka samu naira 2 ba abin da na fahimta kenan. Sannan za ka yi order guda 20 ne bai ma kai naira 2 ba kenan. So kafin misali mutum ya shiga nan ya wannan don kuka shiga za su kai ka wurin da za ka sa detail ɗinka. So akwai mai gashi nan da muke kallo a ƙasa. Mai gashi nan a nan wuraren. Bayan mutum ya zo ya shiga so akwai information da mutum zai ake bukatar ya sa kamar misali a ce number waya maybe a can iya registration ne username duk da ka riga ka sa ko mu ce account details wurin da zaka receive abinka. To misali idan mutum ya shigo nan information gashi muna kallo nan akwai hoto ban ma riga na sa hoto ba. So ga hoton da suka bada nan wanda mutum ya mashi zai iya choosing din shi ya sa. Ni ba ran dauki wannan sa
to ga nan nayi setting din shi, sai nickname ga nan kamar kirgo, sai number waya gashi nan, sai bank card. So bank card kamar dai ka sani number waya ne, account detail ne da mutum zai sa gashi nan. Na sa detail ɗina misali kamar da kuke kallo. So bayan ka sa nan za ka kuma withdraw password. Nan da yake na yi creating already, amma ku na ku ba ka zai nuna muku ba. Za ta ka shigo za ce ka sa password da za ka yi creating, sannan da kuma confirmation na password ɗin. So bayan ka seta shi ma sai mutum ya koma ga shipping address na a ƙasa. Shi shipping address shi ma kwatankwacin detail ɗinka ne dai takaice. Shi ma bayan ka shige shi gashi nan, actual name gashi nan, phone number gashi nan. Mu dinga lura da wurin phone number ɗin nan, kamar yadda mutum ya registration da idan ka sa 00 a nan wuraren gaskiya ba zai dauka ba, sai dai ka fara daga 80 zuwa wannan abubuwa. So sai area garinka, sai address information ɗinka dai kamar dai kowa ya sani. So bayan ka sita wannan insha Allah za a koma maganan account detail. Wannan order da na yi ne na yau bayan ka sita wancan. So za ka kuma kawai ba ka yi wani wahala ba ga referral ɗinka ko kuma inviting code ɗinka na anan wuraren. Za ka koma can inda ka yi home ɗinka gashi nan ma once ka shiga dashboard ɗin da sun nuna ma kenan. So inda mutum zai lura zai fara shiga shine nan wuraren wannan nuna muku ɗazun nan wurin su flight ɗin nan gashi na sa muku aro. So bayan mutum ya shiga zai buɗe ma. So nan wuraren da muke kallo automatic order shi kaɗai za ka shiga, ba wani abu za ka yi ba. Automatic order gashi shi za ka kilikin kullum za ka yi order guda 20 za su baka. So ni a da yake na sa 25,000 ɗin ne kaf bayan na yi order, shi yasa ban da daman da zan je in yi upgrade, in je in yi order na yau sakamakon na riga na yi BIF1. Amma zuwa gobe in Allah ya kai mu za su buɗe min domin in je in yi BIF2 ɗina. Maimakon abin da na yanayin yau zai wuce da yiwuwa ma wannan total commission ɗin ko kuma tax ɗin da zan yi shi ma kamar kwatankwacin get up ne da kuke kallo, ko ce kwatankwacin my bonus. Da ka dana automatic order ɗin nan rolling zai dinga yi, da ya rolling zai nuna ma. So da na riga na gama nawa shi sa nuna haka. So bayan ka gama guda 20 shi ke nan abin da za ka yi option ne, ko wance option ne. Idan ka ga za ka iya upgrade to walillahi alhamdu kana iya. In mutum ya ga bai da sha'awan a wannan to shi kenan ya dai rage na shi. Nan kuma kamar information ne gashi nan detail na company ku gane dai wa'in shi sa wannan abin shi ya ƙara min ƙarfin gwiwan cewa in zo in yi rijista da su gashi gaskiya. Sakamakon asalin abin ba Najeriya ba ne, amma mene suna da CAC, ga CAC suna a ƙasa. Kowa in yi lura a ƙasan nan zai ga CAC ɗinsu, kuma dai ina ga kowa ya san me ake nufi da CAC gashi. To ga kuma wani tax certificate nan gashi shi ma anan wuraren. Shi ma dai duk wanda yake musamman da yake online business dole zai san tax, musamman kamar masu get up yanda aka ƙara mana tax gashi nan. Shi yasa muke samun da idan kai withdrawing 100,000 ka samu 99,500, amma yanzu ka sa duk 1,000 naira 100 ne sakamakon abin da gwamnatin ta ginda masu kenan. So wannan shine takaici bayani dangane da wannan sabon application. Ina mana fatan alheri kuma Allah ya sa mu samu alherin da ke cikin wannan abu. Sannan kamar yadda nake gaya mana dai wanda bai san mu yayi subscribing ba, so mutum zai mana subscribing saboda duk lokacin da muka uploading. Kuma kamar yanzu misali wanda yake bibiya mu a wannan channel din in yayi subscribing ba kuɗin shi za a ɗauka ba, amma duk wanda zai subscribing yanzu ina uploading wannan hoton za a tura mashi email ɗin shi. Kun ga wani sauƙi ne nan ma. So da Allah kuma duk wanda yake member na cikin abin namu ya din mana share link ɗin na channel ɗin saboda musu kaɗan a samu abun nan yayi ɗan yawa. So wannan shine bayani a takaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.